Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma barkamu da wannan lokaci. Sunana Sharik Stephen Khan. A wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku yadda ake samun MB da kuma bonus kyauta ga masu layin Zen. Wannan tsari yakan yiwu idan Allah ya sa ka samu sa'a, za ka yi samun nasara samun 2,500, 1,500 da sauran abubuwan da ake samu. A wannan bidiyo insha Allahu ina sa ran duk wanda ya kalla zai amfana, domin kwanan nan su fara bayarwa, daga wannan wata ne za su rufe. To don haka me kuke jira? Bari mu shiga mu nuna muku yadda abin yake domin kuma ku amfana. Sannan dan Allah muna roƙonku idan kun kalla da Allah in ya nishaɗantar da ku, dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabon shirinmu idan mun saukar. Muna godiya. Misali, bari mu fada domin mu nuna muku yadda za ku samu. Yanzu kaga na shigo dialing dina. Abin da za ka fara na farko shine sai ka danna star 123 star 123 hash, sai ka danna click ɗinka, ka danna itel ɗinka. Wannan tsari ko yana faruwa ne ga masu layin itel. Masu layin itel ne kaɗai za su yi amfana da wannan tsari. Don haka idan ka danna wannan sai ka duba, kaga a wajen nan ina da 145. To a wannan waje suna ba mutum ne domin adadin abin da ka samu. Ni abin da suka ban kenan. Amma idan kai kila ka samu a wajen chat mode din nan abin da ya fi haka ma fiye ma, sai ka samu 2,500, domin a kwanan ne su saukar da wannan abu, ba kuma kowa bane ya sani. Don haka iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan lokaci domin amfanuwanku. Muna godiya da yanayin goyon bayan da kuke bamu na kallon shirye-shiryenmu. Don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa idan kun amfana da wannan abu. Mun gode. Naku Alhassan Ibrahim, wanda aka fi sani da Sharik Stephen Khan.